Yaudara da ke faruwa a tsakanin samari da 'yan mata wani babban al'amari ne da ya daɗe yana faruwa, wanda a wasu lokutan ma kan haifar da kisan kai sakamakon zafin wancan yaudara da maza da mata kan yi wa junansu. Kan haka ne ma Salisu Isiyaku Matazu ya haɗa mana rahoto na musamman kan irin yaudara da ke faruwa a tsakanin samari da 'yan matan wannan zamani. Kasancewar 'yan mata da samari sukan yi duk mai wuwa wajen ganin sun aikata lamarin da muke magana a kansa na yaudara ta kowace fuska, inda teburin zare da abawa ya zanta da waɗansu 'yan mata inda suka bayyana mana yadda suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali ta ɓangaren ɗabi'a nan ta yin yaudara. Sunana Khadija Sunusu Gwadabi. Gaskiya a yanzu samari suna yaudarar 'yan mata har ya zo kaina nima abin. Muna tare da saurayi na haka lokaci mai tsayi, kuma yanzu na gama makaranta an zo ya ma kawo kuɗi za a yi aure lokaci ɗaya, lokaci na tafi sabis na dawo sai yake zuwa ya ce ya fasa. Gaskiya na ji ba daɗi saboda ya kasance an ce biki ya rage ɗan satuttuka kuma a zo a ce an fasa aure, ai kaga ba wani nishaɗi. Sannan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba sai da muka ji ta bakin samari inda suka yi mana bayanin ta yadda ta ritsa da su kamar haka. Sunana Zakariya Abdullahi Abubakar. Gaskiya na tsinci kaina a cikin wani hali mara daɗi. Na ji baƙin ciki sosai. Har na zauna ni kaɗai na zauna kama nazari na kasa yin bacci ma wani zuba. Ni gaskiya irin yaudarar da aka min. Na san yarinya rimi muna soyayya tare da ita. Zan je gidansu za ta zo gidanmu an santa an sani. Kawai sai ji na yi wai za a yi bikinta. Bata sanar min da lokacin da za a yi bikinta ba, sai na je nake tambayanta da gaske bikin naki za a yi, ta nuna min ai ba haka bane. Sam kwata-kwata ba haka bane, so ake a haɗa mu da ita a zo a raba mu. To sai na ƙara jinkiri da haka ina biye mata haka, sai daga baya kuma sai na ga abu ya tabbata. Daga ƙarshe mun ji ta bakin malamai magada annabawa ko meye mahangar addini game da wannan ɗabi'a ta yin yaudara, ga bayanin nasa kamar haka. Na farko ita yaudara ba abin da yake jawo ta kamar yasa yaudara a ranka sai dai rashin tsoron Allah. Da haka tsakanin 'yan matan da samarin kowa ji tsoron Allah ya kiyaye kada ita, saboda idan kai da ruwa ne ko cika da ruwanci to kan ji cika yaudara. Na farko idan ke cika yaudare shi to a tashin kiyama ke mutum ne banza ce a gurinsa, kuma duk sanda ya kalle ki zai ga idan ta kai ma ya turo iyayensa gidanku aka samu kin gaya ma akasi ko kuma sun dan goyi da ba zai ne kalle iyayenki ma mutanen banza ne. Saboda haka sannan ita addinin musulunci da tarbiyya da aka yi irin ta musulunci da ake wa mutane su ake ka faɗi gaskiya ko a kanka, dan mun gani koyi mun gani nuni ga sayyidina rasulullahi, mun gani ga sahabbansa. Shi yasa ma hadisin sai yake cewa qul haqa walau ala nafsika, ka faɗi gaskiya duk dacin ka. Anan da aka ce ko mace ko namiji kowa ya faɗi gaskiya ya zaka jinsa. In kin faɗi gaskiya soyayya kici za ta ƙara da sanke din nan, ko ya ji haushi zai zama da sauki da ce ai ta ga mun gaskiya, ni ne nake gando tanya zan iya bi in cimma nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Salisu Isiyaku Matazu, zare da abawa.